Wani irin farin ciki ne za ka nuna mana dangane da ga mutane dai ko ta ina ana farin ciki na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani irin farin ciki kake ciki? Assalamu alaikum. Kamar inda ka tambaye ni dangane da murna, wace irin murna ake a wannan rana ta Maulidi, so rana ce wacce zan iya gaya maka cewa cikin annabawa 100,000 da 20,000 wanda Allah ya halitta ba a yi kamar annabi Muhammadu ba. Saboda san da Allah yake wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya haɗa sunan shi da nasa, hatta a cikin sallah za ka gani. Akwai ma aya da za ka ga inda Allah yake cewa Muhammadin Rasulullah. Kaga irin wannan al'amari a ce kuma ga ranar da aka haife shi, to rana ce wacce mu za mu iya cewa gaskiya ba mu da kamanta. So ya zama wajibi mu fito mu nuna farin cikin mu, kwanmu da kwarkwatan mu, iyayen mu maza da mata, kannan mu, yara da manya baki daya. Sannan wani abu da zai baka mamaki ma, a maganar farin ciki duk duniya ba ake bada hutun wannan al'amarin. Ba wai iya Najeriya ko jihar Niger ko karamar hukumar Suleja ba, a duk duniya ake magana. Za a ce an bada hutu a wannan ranar ta kama ta 12 ga watan Rabi'ul Awwal. So wannan abu ne wanda mu gabaki ɗayan mu za mu yi alfahari da shi. Muna kuma taya kowa fatan alkhairi yanda kowa ya fito lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa mana albarka wannan taro da muke na yau mai albarka na maulidin yayin halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan shine Ibrahim Zaki wanda kuka fi sani da Zakiru. So nan ne muka zo ƙarshen tattaunawan, sai kuma nan gaba, masha Allah.